Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Farko na sa rabbana wanda ya rani ya yi damana. Wadiya kullum gwan rabbana ƙara mun yi ima rabbana. Albarkar manzo rabbana karkuwa ka zamo amin rabbana. Ka tsare mini shirin magiri kwai mini rabu kai mai dari. Ka bani rabo na gari gida ko daji ko gari gaskiya ta azari ke zahiri. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Masoyana ina yi da ku, to Allah ya bar mu tare da ku, mu damƙe amana ni da ku, mu zauna a dandam ni da ku, lamari na zan sanya da ku, abu ake na a ce sai da ku, masoya ku zo mu yi rangaji, yau sallah sai mun gwangwaji, wani rai da masoyi na ku, mai son kai kan yi ma agaji, masoyi zai rike gangaji. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Abu ake umar naku ne, masoya na saƙon ku ne, barkanmu da sallah naku ne, na zo faɗakarwa gunku ne, mu damƙe zumunci namu ne, haƙuri mu yi riba namu ne, mu ƙarfafa yin ibadu mu yi, sallah almi zakka mu yi, tausayin junan mu mu dinga yi, kyauta sadaka amurka mu yi, aikin lada amurka mu yi. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Matuka na masoya sai da ku bashir sharifi namu ne nauga na zuwa ga hankali abu wannan ya nau sai da ku jabairu aliyu nau jarumi saudiya nau ana yi da ku ka audu wa dan waya namu ne mata mai ni ina yi da ku ka tubaraka zai ya mu je sarkin hakuri da mu sai da kai kan tawaye ni ina yi da ku. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Isuwakun Adamu na gwani, an na suwai ba zaki, ta falki amaryar kirki, rago sha'ibu ja yaki, na Aishatu baban fadila ne, Yahuza na a gaishe ka. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Ango na sharifa a samira ne, sha'ibu wadata na jinjina, dogo Allah ya ja zamani, Amadu wa ɗan gaye, ɗan wanka ka a gaigaye, ga ba sakuna cikin zamani. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Maliki oga gwarzo zaki a sadar makiya ce taki kila direba gwani guntuki ka san hanya ka san aiki ga audu wa jarumin aiki dan mama ina yi mamaki dawi dan dija ne jinjina mai ruwa madara da oriba haruna na keke a tanki an gona dija zan zaki dan inna muje uban aiki makarate san ja yaki ga basu akwai mutan kirki. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana bada in ta kai. Honorable na gaishe ka, abakar kai ka rike naka, an karbi gaye ke bi nausai da kai, yarbe su ta ɗan yaro, turmi ka jure da wanduka, Yunus Albi a gaishe ka, wani launa yake warka, ga Nasar namu ɗan kirki, da amana mai halin kirki, sadale bus sun nuna kari, abin ka abarka ko aiki, to Allah ya kare soni da ku, mu zauna lafiya lau da ku. Barkanmu da sallah yan group masoya ake. Allahu ya maimaita mana
da sallah